Jam'iyyar PDP ta ɗage zaɓukan Arewa ta tsakiya, kudu maso kudu da kudu maso yamma saboda kisan da aka yi a jihar Filato kwanan nan. Debo Olugunabo ya ce ɗagewar za ta ba da dama ga gwamnonin yankuna su halarci taron PDP a Ibadan daga ranar 13 zuwa 14 ga watan Afrilun 2025. PDP ta ce sabuwar ranar zaɓenta na kudu maso yamma ita ce ranar Laraba 16 ga watan Afrilu, amma za a sanar da lokacin zaɓen sauran yankunan nan gaba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jam'iyyar PDP ta sanar da ɗage zaɓukan da ta shirya yi a Arewa ta tsakiya, kudu maso kudu da kudu maso yamma har zuwa wani lokaci. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar PDP na ƙasa Debo Olugunabo ya fitar ranar Alhamis 10 ga watan Afrilu. PDP ta ɗage zaɓuka a Arewa da kudu. Jam'iyyar ta wallafa wannan sanarwa a shafinta na X mai ɗauke da taken PDP ta ɗage zaɓukan yankin Arewa ta tsakiya, kudu maso kudu da kuma kudu maso yamma. A cikin sanarwar, Debo Olugunabo ya ce tuntuni PDP ta shirya gudanar da zaɓukan ne a ranar Asabar 12 ga watan Afrilun 2025, amma yanzu an ɗage zaɓukan. Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa kisan bayan Allah da aka yi kwanan nan a jihar Filato ne ya janyo ɗaukar wannan mataki na dakatar da zaɓukan. Olugunabo ya ce an dakatar da zaɓukan ne domin nuna alhini tare da jajantawa mutanen jihar Filato kan wannan kisan gilla da ya faru. Gwamnonin PDP za su yi taro a Ibadan. Hakan nan jam'iyyar ta ce ɗage zaɓukan zai biya gwamnonin yankunan damar halartar taron ƙungiyar gwamnonin PDP ba tare da tangarɗa ba. Sanarwar Olugunabo ta ce an shirya gudanar da taron gwamnoni ne a Ibadan da ke jihar Oyo daga ranar Lahadi 13 zuwa Litinin 14 ga watan Afrilun 2025. Saboda haka jam'iyyar ta sake sanya ranar Laraba 16 ga watan Afrilu a matsayin sabuwar rana don gudanar da zaɓe a kudu maso yamma. Amma kuma PDP ta ce za ta sanar da sabbin ranakun zaɓukan shugabanninta a Arewa ta tsakiya da kudu maso kudu nan gaba kaɗan. PDP ta aika saƙo ga INEC da 'yan jam'iyyar. Jam'iyyar PDP ta bayyana cewa kwamitin riko na kudu maso kudu ƙarƙashin jagorancin Chief Emmanuel Odigi zai ci gaba da aiki. Kwamiti zai ci gaba da gudanar da harkokin yankin bisa kundin tsarin mulkin jam'iyyar da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2017 a cewar Olugunabo. PDP ta buƙaci shugabanni, mambobi da duk masu ruwa da tsaki da su kula da wannan canji da aka samu, su kuma bi tsarin jam'iyyar yadda ya kamata. Ina sanar da hukumar INEC, 'yan jarida, jami'an tsaro da ɗaukacin al'umma da su ɗauki wannan sanarwa da muhimmanci, a cewar Debo Olugunabo.